Wani mutumi ne yake kiranka private number yana gaya ma abin da bai dace ba? Wani mutumi ne yake kiranka private number yana tsorata ka? Wa yake kiranka private number ba ka so? Wa yake kiranka private number ba ka san shi ba? To dama ta same ka cikin sauƙi za ka gano shi. So, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon namu na yau. A yau in zo muku da wata sabuwar hanya ne wadda za ka buɗe private number cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba cikin wayarka ta Android. Duk wanda ya kira ka private number za ta zo ma ba tare da private number ba, ko da wasa ya kira ka za ta buɗe ma, ba za ka taɓa ganin ta a private number ba, sai dai kawai ka kira shi ya dinga mamaki. Ok, da zarar ka shigo cikin wayarka kamar haka, abinda za ka yi shi ne za ka shiga wajen nan na sa number. Ok, da zarar ka yi click akan shi kamar haka, danna shi 1 2 3 ok, da zarar ya kama fuska kamar haka, abinda za ka yi shi ne za ka danna star hash, za ka sa 3 0 again sai ka ƙara hash. Ok, abinda za ka yi shi ne yanzu sai mu saka star hash 3 0 hash. Ok, kun gani abinda za ka yi shi ne sai ka yi click akan wajen kira. Zarar ka danna kamar haka, zai baka option guda biyu, zai ce ka zaɓi layin da kake so ka ɗora kan shi. Ok, kun gani gashi na ya riga ya yi success. Mun riga mun yi abin da za mu yi a kan shi. Yanzu duk wanda ya sake ya kira layinka da private number zai buɗe, ba za ka taɓa ganin private number ba, sai dai ka ga normal lambar sa wadda ya kira ka da ita a kai. Ok, da Allah idan yau ne farkon shigo ka cikin channel ɗin tamu, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shi ne zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora, da zarar mun ɗora YouTube za su sanar da ku. Kar ku manta da Allah, idan bidiyon namu ya burge ku taimaka ku danna mana alamar liking, sannan ku share 'yan uwa da abokan arziki su masu gani su amfana. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zaɓi all. Wannan shi ne zai baka damar samun bidiyon mu na gaba idan mun ɗora.